العالمين وعلى آله وأصحابه وبعد uwa a yi haƙuri ɗazu kamar an ce min ba a ji ne shine dalilin da yasa na yanke shi. Jawabi ne nake so in yi ba dogo ba, gajere insha Allah zai zamanto takaitacce wanda yake ɗauke da saƙo na farko. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙa'ida hatta ƙin mutumin da ya yaƙi addinin Allah idan za ka ƙi shi to ƙiyayya tana da ƙa'idar da kada a tsallake wannan ƙa'idar. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada ƙin wasu mutanen yasa an saddukum anil masjidil harami. Wannan ba wai wata matsala ta rayuwa ba, a'a an haifi annabi a Makka, a nan ya taso ya girma, Allah ya aiko shi da addini aka haɗa shi da addinin aka takure shi ya bar garin Makka, ya zo zai shiga aka ce ba zai shiga garin ba, amma daga baya Allah ya ce wa manzon Allah kada ƙin wasu mutane ya sa an saddukum anil masjidil harami, saboda sun kange ku sun ce ba za ku shiga ɗakin Allah mai alfarma ba, an ta'attadu ko kuma dokar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muku ku ce ba za ku bi wannan dokar ba, kar ku yi haka, in ji Allah madaukakin sarki. Yayya in baka tsaya inda Allah ya ce ka tsaya ba, Allah sai ya jarrabe ka. Wannan ita ce ka'ida. Yayya in baka tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a tsaya ba, ka zo ka wuce, wannan ko kwanto ba na yi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ainihin wato jarrabe ka. Idan za ku iya tunawa, Jonathan yana cikin mutanen da mutanenmu suka nuna mai ƙiyayya ta ƙarshe, ƙiyayya haddata rashin adalcin da abin da ba nashi ba ne, aka zo aka jingina mai. To yau, wanda aka nuna ma wannan ƙiyayyar akwai wanda suna gurin da Allah zai ba shi dama ya dawo ya zama shugaban ƙasa a yanzu suna buƙata. To irin wannan ne muke tunatar da mutane baya. Ƙin mutum ko da wanda ma ƙin shi ibada ne, to ƙiyayyar akwai inda Allah ya ajiye ta. Daga ciki kai in akwai dokar da Allah ya sa maka akan ka shi kakka ƙibinta. Sannan kuma kakka ɗauki abin da ba nashi bane ka jingina mai ka ce nashi ne. Da yawan malamai yanzu in irin waɗannan rigingimun suka taso, kowa yana gudun zagi, kowa yana gudun baƙin jini, sai ya kalli fuskokin mutane. Me mutane suke so ya faɗa musu wanda zai musu daɗi a taɓa tare sai ya faɗa musu. Ni kuma ba wanda na yi ma wannan alƙawari. Kaso 90 sun taru a inda a iya fahimta ta ba nan gaskiya take ba. Abin da na tasa gaba zan yi shine abin da ke gabana. Wannan shine saƙo na farko da na rufe da shi. Kuma har yanzu ina nan kan bakata don ƙa'ida ce ta addini, ta yadda Allah maɗaukakin sarki bai ba mu dama ba mutum ko bai da alaƙa da musulunci abin da ba nashi ba, don muna ƙin shi mu ɗauko abin mu jingina mai, mu ce yana da alaƙa da wannan abu. Wannan abu na zalunci ba daidai ba ne, kuma duk sanda mutane suka mu'amalanci mutane da irin wannan hanyar don kuna ƙin wani shugaba, wasu abubuwa na tafiya ba daidai ba. Abin da ya yi wanda ba daidai ba, wanda yake da alaƙa da shi, a tabbatar ba daidai ba ne. Abin da bai da alaƙa da shi kar a raɓa mai a ce yana da alaƙa da shi. Billahi allazi la ilaha illa in aka fita daga wannan ƙadamin, to ƙadamin da za a sake shiga kuma na matsaloli da abin da za a fuskanta, sai an ga kuma cewa gara baya da kuma yanzu da ake ainihin wato fuskanta. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da na rufe zance na da shi, da ya aka tambaye ni me zan ce akan wannan, sai na ce da aka tambaye ni saƙona na biyu, sai na ce gyaruwan Najeriya yana da alaƙa da su mutane su fara gyarawa, ɗabi'unsu su zama na kirki, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya canja musu. Canja shugabanni a kowane mataki, mutane su ɗauka su ne solution. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai taɓa zama solution a ƙasar nan ba. In kuma da yana zama solution, in za ka faɗa wa gaskiya ka cire in kana ƙina yanzu, da daga canja Buhari ya kamata ku gane cewa kuna canja shi dukkan matsalolinku sun warware. Kafin Buhari akwai matsala.
da mutane suka zo suka canja Buhari sai su duba su gani suka kawo shi shin matsalar su ta warwaru ko ƙara shiga matsala suke bayan matsalar da suke kuka da ita a baya. So shine sai na faɗi cewa mutane su canja daga abu mara kyau zuwa ga abu mai kyau. Allah subhanahu wa ta'ala sai canza musu, wannan ita ce sunnar Allah a doron ƙasa. Kuma duk malamin da bai faɗa wa mutane haka ba, na rantse da Allah bai faɗa musu gaskiya ba, kuma bai faɗa musu abin da yake shine haƙiƙanin waƙi ba. Al'ummar da ba ta kirki ba ta samu shugabanni na kirki, wannan nadir ne kaɗan yake faruwa. Shi kuma abin da yake annadir ɗan kaɗan kalma'adu, kaman babu wannan abin ne. Wannan kenan. To,